kana lokaci kai ne na ce ke ce sanadin kauna ce kai ne sanadin kauna ke kin kada dan girma beat and park ba dan ke ba ban san menene so ba dan ke ba za na gane kaina ba dan kai ba ban san menene so ba dan kai ba za na gane kaina ba zuciya ba kowa ke ce a cikinta sai da ke komi in zane ki fahimta babu ke ko kin san dole na wahalta so mu je nan mun so zan baki sarauta sirrin cikin zuciyata a gare ki shi zana furta burin ki zama matata sai hankali na ya kwanta ke ce na ce ke ce sanadin kauna ke ce na ce ke kin kada dan girma ba dan kai ba ban san menene so ba dan ke ba za na gane kaina ba a ko ina na shige zan furta kai ke bani kulawa saboda tsantsar kyan halin ka gidan mu an yarjewa a ce in zo da gwanin da nake so kai fa zan nunawa bure na zuciya ko yaushe shine ka zamto nawa so shi yasa ni ina rawa na rasa ka zan shiga dimuwa kai ne ka zamo mini garkuwa mai kore dukkan damuwa kai ne na ce kai ne sanadin kauna kai ne na ce kai ne kada dan girma kowa da gwanarsa amma ni tauta bambanta ni kun ga gwanata mai ilimi ga kyau ga tsafta mai kyawun hali ko aina na shige zan furta a cikin 'yan mata ita na ɗauka ba ta binta kowa da gwaninsa amma ni na waya bambanta ni kun ga gwanina mai kyau ga ilimi ga tsafta mai kyawun hali ko aina nake zan furta a cikin daga gayo shi ɗaya zan bai wa sarauta ba dan ke ba ban san menene so ba dan kai ba za na gane kaina ba ce kai ne sanadin kauna kekin kada dan girma dan Allah ki je da ni na so na ke na raina waina muka je da ke kira ki da yabina dan Allah ka je da ni tunda so na ka yana raina waina muka je da kai kira ka da zabi